in ci abinci ba za ku biya ba ko? A'a mun biya. Ku mala'ika lahira. Mala'ika duniya, mala'ika lahira. Kuta mala'ika lahira, mala'ika lahira. Mala'ika lahira, wallahi mu almajire mu kula kai kuma kwado a ba sa tuma kwado ba kai tuma kwado ba amma dai na rayya noman kare na iya to ba noman kare zai ba rawa zai abu mai sauki na rawa abu mai sauki na wallahi ke kira ada rawa ka take to da wace da rawa Noman kare,